zan so a ce kina sani da sirri na bayyane ban faɗi ba gaibe ne amma ban san kuka rashin ne. Ki ban dama na baki labarin zuciya sai ki rike. Da fara na ayyana rai na zai so yayi kawa da ke tun daga kallo na farko, sai kuma na ɗan duba salon da za ki fahimci manufata ina ba ki sako. A hankali zuci take da girmama lamarin kyarta mazuwa na tako farin ciki inna tunaki bana gajiya da murmushi ina kalli inda kike. Akwai wata zuciya da ke raye da san ki ɗauke ba damar ai magana da sosai waka zuciya ta ki da san ki take duk da na rasa kafa ko kuma idan da zana kalle ki ya zam a farki komai nake danki nake ko da bacci nake abin al'ajabi ganin ki nake. Kullum ina tare da ki duk inda kika yi nima ina gun a tafi ko ina kika zauna da kin miƙe nake zama da dafi. Halinki alfarma ne da kin taɓa abu na kan taɓa daga gefe ki bani da